Domin samun ingantattun fina-finan Hausa, ku danna subscribe. Yawwa, masha Allah. Ango ka sha ƙarfi. Salamu alaikum. Raki dai. Alaikum salam malam taska. To kamar kun ji zuwa na haka kuka fito? Ai tunda na ji tsayawar mota na ji a jiki na kai ne na ce masa mu fito. Yau tsayuwar mota kuma ni da ban saba zuwa da mota ba mamma harazu. To ai kai ka gaya ma alhajin ku yana son gani na. Ni na san ba zai barka ka tafi da ni a ƙasa ba. Gaskiya ne. Wallahi kamar kina duba. Ai jiyan nan yana jin an ce za a kawo ki ce to a ɗauki mota a wanki. Ya bada kuɗi aka siyo firishina din nan. Yace a fesa wa motar. Yace ina ɗauko ki ma kan na biyo ta gargada in biyo ta hanya mai dan tafiya. Kan na bata miki rai. Wallahi. Ka ce ni mai sa'a ce. A ranki da ni ne mai sa'a. Malam Barazi ai ni ne mai sa'a. To ai gwara mu tafi ko saboda kar a bashi yana jira kin gajiyar ruwan nan da aka yi. To shikenan. Ni ma dai jiyan nan abin da ya faru ban ji daɗi ba wallahi. Wallahi ruwan nan shi ya hana. Malam Barazi. Ta sake inda ma. Sai kun dawo. To ai mana addu'a. Ai mana addu'a. Nake dai. Bismillah ta Mustafa ya ce wa rinda safa a gaba. Wai har yanzu ba ku samu labarinsa ba? Wallahi babu wani labarinsa ko motsinsa da muka ci. Kaga kai me yasa baka da natsuwa ne? Wannan idan ba ku yi hankali ba gaba ɗaya zai cinye abincin kafin ku ankare. Ya rayuwarka da haka ne kai? Kai amma wannan kai ɗan yunwa wallahi. Ni ban san ma me Hauwa ta gani ta auri wannan ba. Sai ka kira ta aure ka tambaye ta me ta gani ta aure ni sai ta gaya maka. Na gode. Kun ga na ma manta ban faɗa muku ba. Ɗazu kawai ina zaune sai wani abu ya faɗo min. Na ce to in na zo zan sanar da ku. To Allah ya sa alheri ne. Akwai wani mutumi na da na sani wanda ya san inda ɗan ƙwambo in ya zo Kano gidan da yake sauka. Dan Allah waye shi gaya mana shi ko kira mana shi. Goma sunansa Goma amma tun da ya je prison ya fito sai ya canja lakani. Goma kamar kwana san sunan nan. Jimana da Goma da langa-langa duk sun shiga layin neman mu. Duk wanda muka samu an tabbata bai kata ta biya. Allah ma albarka. Sannin ki da zuwa. Sannan alhaji na kwana. Lafiya lau. Ke ya za ki fara da karyawa surkai alkawari? Ka yi haƙuri alhaji. Jiya da yamma muka so mu zo amma saboda ruwan da aka yi shi yasa muka bari sai yau da safe. Ba komai. Karima samu guri ki zauna. Alhaji. Baba Karima ba. Kalisa. Karima sunan ofi ne Alhaji. Mun ofi ne. Kuma gaskiyanka. Kalisa ga babana. Shine kat komai nawa shine cina shine shana shine tafatar da ni. Wannan gaskiya ne. Alhaji Badamasi kenan ga Kalisa. Sannan alhaji. Kalisa. Sannu ba. Ya baban nan. Baban ta kuma. Yana lafiya. Alhajin Kanya. Mutum ne fa rigimamme. Ka san cewa akwai lokacin da muna can kudu ya naushe wani inyamuri saboda barin goro. Ai in dai baba ne zai aika. Ni ba ya taɓa biyo ni da gora ƙwarai. Alhaji ko zai gane ni kuwa? Alhaji dan Allah mu hon maganar tone-tonen nan a dai gani gata a sa mana albarka. Wannan magana tsakaninmu ne da kai. Ke ce wadda zai aura ko? Na dai. Aure kuma? Dawa. Ba ke ce aka ce an gama magana sai biki za a yi ba? Haba alhaji. Ina ni ina taska. Ina taska ina ni. A'a. Sai dai da ke kasan taska da sirkulle kila a cikin maganganunsa ne amma ina. Kai ka ce mun an gama magana. Ni za ka aura? Gaskiya ba wannan magana alhaji.
Domin samun ingantattun fina-finan Hausa, ku danna subscribe.